Kai TikTok ina za ka da mu kai ni fadar hin data a wayata gwara abin kyautar 100 ta faɗi. Alƙur'an ƙarya kake. 100 shegiya a kwana uku ta ƙare ya take da wannan lissafin. Ya Allah taimaki TM Yola. Haba. To ya ka gani ƙarya ne ina ma a ce da baka da ma ka shiga ko su ɗaya ne. Ba alhamdulillah. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Ina nufin cikin zuciya ta mana. Alƙur'an ƙarya kake. Ka gare na mutane hankali mana. A'a to in ba cikin zuciya ta ba a ina za ta aje ka kana samun dama ɓanna za ka yi. Allah wata ranka wallahi. Na cin abinci mana. Ka gare na mutane hankali mana. To kina ina fiye macijiya kowa ya zage ki bashi da Allah abin tsiya kowa da irin nashi. Allah taimaki TM Yola. To ke bara ki je wanga fuskar taki ba kafa in je ko haibar shi. Shinkafa ka zoge. Ya dan kwambo. Ba haibar bace. A ni mai zan ce. To ai na ga bayan ne yana kama da nata. Ba ki je ba? An tono wani abin. Ka me yake damun ka ne hakan nan ne? Bayan rigan mana. Alƙur'an ƙarya kake. Na rantse ma ba ƙarya nake ba amma tunda ba ita bace mai hali baya fasa halinsa to ke yaushe kamata in zo da kwana. Kai kuna ina jama'a ku tani kalla ido na fa ya rufe sai in ga kamar ita ce jarumar fim din mucijiya da za a saki gobe. Na ji wani yam, na ji wani yar, na ji wani zum. Ita ce ko? Kuma fa haka ne. A'a to me yasa bata faɗa min gobe za a ɗora waƙar ba to duk mai bukata ya je YouTube ya rubuta farin mucijiya ku je na baku sadaka. Allahu akbar. To na ce kina ina fiye mucijiya na je na miki talla kyauta ni kuma wanta kuci zaki bani sha yanzu magani yanzu. Ban fa gane ba wannan shi ta kucin nawa. Haba. Kai amma fa wannan tukucin yayi karki fada haibar da ranar da ake bani. Allah wata ranka wallahi. Yawwa ɗan gari, shi yasa nake ƙara son ka. Ashe ba ka manta lissafi.